uwa musulmai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na dawo karo na biyu domin bayani game da wa'annan yara masu aƙidu na Boko Haram masu kafirta dukkanin musulmai a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda suke kuma fakewa da al'imam Muhammad bin Abdul Wahab. Allah ta'ala ya mishi rahama cewa shi ma haka yayi. Mun kawo musu magana ta al'imam Muhammad bin Abdul Wahab cewa baya kafirta mutane sai ya ɗayar musu da hujja, ya bayyana musu cewa wannan abin lalle kafirci ne, sun fahimce shi. Mun karanta abin da al'imam ya faɗa, amma dama na gaya muku sun ce ba a koyon tauhidi da ke da wurin su bin Bas, Albani da Uthaymin, a koma wurin su Imam Muhammad bin Abdul Wahab. Na gaya muku dama idan mun kawo maganan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab za su karyata. Yanzu gashi wannan yaro ya zo ya karyata, duk ku gani. Zan samu ku ji abin da ya faɗa kafin mu ci gaba. Wannan ɗaya ne daga cikin yara na madakhila wanda yake ganin cewa Muhammad bin Abdul Wahab Allah ya masa rahama yana ma mushrikin da yake bautar gunki udiri da jahilci. To wannan matsalar da na farko mutane su sani, tushen addinin mu shine alqur'ani da kuma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kuma aikin sahabbai da tabi'ai. Wannan shine tushen inda muke dauko addini. Dukkan wani malami wanda ya kwaso abin da yake cin karo da waɗannan abubuwan da lissafo, to ba ma karɓar magana sa, watsi muke masa da ita. To daga cikin maganganunsa, dan ba wai ɗaya za a masa ba biyu, a'a ya shigo gonan mu ne, to za mu nuna masa insha Allah ta'ala. Muhammad bin Abdul Wahab Allah ya masa rahama ya yi takfiri a wurare gomomi, ba waje ɗaya ba waje biyu ba. Ya yi takfirin mushrikai, ya kafar mushrikai masu bauta gumaka, baya udiri jahilci akan shirka babba. Muhammad bin Abdul Wahab Allah ya masa rahama. Me zai nuna haka? Ka duba cikin, ka farko dai ka duba littafin sa mai suna Mufidul Mustafid fi kufri tariki tauhid. Kaji sunan ma littafin, Mufidul Mustafid fi kufri tariki tauhid. Wanda kawai ya bar tauhidi kafiri ne shi a wajen Muhammad bin Abdul Wahab Allah ya masa rahama. Ruwanin kawai za ka gane da wannan. Kunji ya kawo cewa wai tunda yanzu ya ji hujja gamsasshiya daga al'imam Muhammad bin Abdul Wahab, abinda muka kawo na maganar Sheikh shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yake cewa saboda an ce suna kafirta musulmai haka, ana zargin shi da kafirta mutane haka kawai. Sai al-imam yake cewa wa idza kunna la nukaffiru man abada as-sanama alladhi ala Abdul Qadir wa sanama alladhi ala qabri Ahmad al-Badawi li ajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum fa kayfa nukaffiru man lam yushrik billah. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yake cewa in dai har ya zamanto ba ma kafirta wato wayanda suke bauta wa gunkin da yake kan wato kabarin Sheikh Abdul Qadir da kuma kabarin Ahmad al-Badawi, saboda jahilcin masu wannan bautan gunkin da kuma rashin wanda zai bayyana musu cewa wannan abin da suke yin shirka na kafirci ne. In dai ba mu kafirta wayannan ba, al-imam yake cewa to ya za'i kuma mu zo mu kafirta wayanda ba su yi wa Allah shirka ba. Wannan fa shine cewa dole sai tsaya an yi iqamatul hujja. Mun karanta wannan, da sai ka karanta ka ce ƙarya da wannan magana. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ba haka yake nufi ba, kai bayanin me yake nufi. Mun karanta mun ji, amma sai ka tsallaka ka ce wai ai ku kowaye ne ya kawo irin wannan abun, wato bar mai kayan shi kuke yi, duk wanda kwaso irin wannan. A'a, Imam Muhammad bin Abdul Wahab wallahi ba kwaso waye ba, aiki yayi da ilimi, aiki yayi yadda ahlus sunna suke aiki. Dole sai an samu iqamatul hujja, tawaffur ash-shurut wa intifa'ul mawani'. Ba irin yadda kuke ku yan Boko Haram, ku kafarta musulmai, ku je ku halarta jinin su, ku je kuna saka musu bam a masallatai. Wannan ba zai yi ba, kuma ba za mu taɓa barin ku yi wannan aikin ba insha Allah. Inda muna numfashi dole sai mun tona muku asiri. Sannan wannan yaro bayan ya ce ba za su karɓi maganar Muhammad bin Abdul Wahab ba, kowaye ma ya zo da irinta. Bayan a baya ya ce su bin Bas ba su kai ba, sai dai su Muhammad bin Abdul Wahab an kawo shi ma yanzu kun ji me ya faɗa ko? To bari ku ji littafin da yake magana. Wai ya kawo sunan littafi wai Mufidul Mustafid fi kufri tariki tauhid. Wai wannan littafin daga sunan shi kawai ya isa ka gane cewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yana kafirta mutane ba tare da uzuri da jahilci da komai ba. Yanzu shi iya sunan littafi wai ya faɗa, da sunan littafin kawai za ka gane wai me yake nufi. To mu kuma ba iya littafin ba, za mu karanta ma abin da yake cikin littafin da ka kira din, mu tabbatar maka da jahilcinka da rashin sanin ma menene a cikin littafin, domin al'umma su gane cewa lallai fa kuɗin nan mabarnata ne.
lalle fa kuɗin nan barna ko kuke yaɗawa, ba ilimi a cikin abun, babu kuma wato tausayi da rahama ga al'umma, babu fatan mutane su gane gaskiya su karɓe ta, so kai kuke ku kafirta su ku zubar musu da jininsu. Wannan littafi tun daga muƙaddiman shi wanda suka yi taƙiƙi, abin da ya fara faɗi mai taƙiƙin yake cewa alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. فهذه رسالة في التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب باسم مفيد المستفيد في كفر تارك التوحيد، كتبها رحمه الله عام 1167 لما ارتد آل هريملاء وارتاب بعض من يدعي العلم في تكفيرهم. wannan shine sababin rubuta littafin. Ya rubuta shi ne saboda me? Saboda wasu mutane da suka yi ridda ya kafirta su bayan hujja ta tsaya, wasu kuma suke wato musu akan cewa wannan mutanen ba kafirai bane. Wa'anda suke yi wa al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab wato jayayya akan cewa me yasa zai kafirta wa'annan mutane, su a wurin su babu yadda za a kafirta mutane kawai takfirul muayyan kwata-kwata ko da hujja ta tsaya. Da suka tashi kuma kafa mai hujja, sai ku suke kawo irin magana Ibn Taymiyyah da yake cewa ba za a kafarta mutum ba sai an tsayar mai da hujja. To bari ka ji, kai bude shafi na 14 a cikin littafin ka ga mai Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa, bayan ya gama kawo irin yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake kafarta mutane idan hujja ta tsaya, sai yake cewa wa ana azkuru lafzahu alladhi ihtajju bihi ala zaygihim, qala rahimahullah ta'ala ana min a'zamin nasi nahyan أن ينسب معين إلى تكفير أو تبديع أو تفسيق أو معصية إلا إذا علم أنه قد قامت عليه الحجة الرسالية التي من خالفها كان كافرا تارة وفاسقا أخرى وعاصيا أخرى. انتهى كلامه. وهذه صفة كلامه في المسألة. في كل موضع وقفنا عليه من كلامه لا يذكر عدم تكفير المعين إلا ويصله بما يزيل الإشكال أن المراد بالتوقف عن تكفيره قبل أن تبلغه الحجة، وأما إذا بلغته حكم عليه بما تقتضيه تلك المسألة من تكفير أو تفسيق أو معصية. وكاجي magana Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo magana Ibn Taymiyyah da wa'ancan mutane suke kafa hujja da ita. Shi Ibn Taymiyyah yana magana akan cewa wato shi yana daga cikin mutanen da suka fi kowa wato hanawa cewa kada a kafirta mutum fa, kuma ko a bidiyantar da shi ko a fasikantar da shi har sai an tsayar mai da hujja, dole sai an tsayar mai da hujja. Sai Imam Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa wannan kuma shine irin magana Ibn Taymiyyah. A ko ina muka samu magana Ibn Taymiyyah, inji Ibn Abdul Wahhab, baya cewa ba za a kafa muayyani ba har sai ya ce dole sai an tsayar mai da hujja, ba wai hanawa yake ba, a'a sai an tsayar da hujja. Yanzu wannan shine wai kake cewa kawai iya sanin littafin ya isa? Daga mutum ya yi babu uzuri da jahilci, anya ka karanta littafin kuwa? Ba kawai kai ma sunan littafin ko aka gaya maka ba cewa daga sunan littafin kawai za a gane wato kafircin mutum? Jama'a, wato wannan mutane da muke cewa baya da za a ce kafirai ne, yan izala da sojoji da yan sanda da waɗanda suka shiga wannan siyasan, wato ba su san fa mai demokuraɗiyya ba, kamar yadda muka gaya muku kullum. Saboda mai hatta malamai masu karantarwa kira suke a shiga wannan demokuraɗiyya, ba su san ta ba, wallahi tallahi ba su san ta ba. Mu dinnan da kake gani ba mu san yawan shekarun a cikin ƙungiyar izala ba. A cikin izala muka yi karatu tun daga firamare. Ni da bari na izala gaba ɗaya bai wuce shekara 6 ba da kage gani na dinnan. Da bari na ƙungiyar izala na san me suke kai, na san ya suka ɗauki siyasa. Ba su san wannan masail ɗin ba, dole a tsaya a bayyana musu tukunna. Kuma wallahi muna kyautata musu zato, ba sa ganin gaskiya galibi su yi faɗa da ita. In sun fahimta dole za su karɓa. Kai ka san cewa a fa tafiyan ƙungiyar izala Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi fatawa fa cewa in mutum ma ya ƙi yin zaɓe da gangan fa ya kafirta. Ko baka san da wannan maganar ba? Yanzu waɗanda suka ɗauki siyasa a matsayin wannan matakin da malamansu da mabiyansu su ne za ka zo ka kafirta su ba tare da ka musu bayanin me demokradiyya, me intikabat, baka musu bayanin ko baka ka kafirta su, balle ka tsallaka ma wanda ma ba karatun suke yi ba, ka koma sojoji da 'yan sanda da 'yan siyasa duk kana kafirta su, kuma kana jira ka yi karfi ka zubar musu da jini. Da me ya kamata a fara jama'a? Ayo al'umma bayani su fahimci wannan abin tukunna kafin a fara maganar wani kafirci ko rashin kafirci. Wannan shine abin da muke so ku gane. Allah ta'ala shiryar da ku, ya da ku hanya, ya raba mu daga irin wannan fitina da kuke kokarin yada al'umma cikin mutane. Assalamu alaikum warahmatullah.